kaka. Malam da yau Kai dai bai kawai ya gida. lafiya sai godiya amma da dakata. Me yake faruwa na ga hankalinka gaba ɗaya ba ma a jikin kake ba ka nan a wani likita a rubuce. Kai dai bai ɗan kaka. A ce duk kokarin da kungiyar al'ummar Hausawan duniya da ke kan al'ummar Hausawa na duniya ga baki daya. Har yanzu a ce akwai wa'yansu Hausawa da ba su da kishin Hausa. Yawwa ka zo inda yake min ka so samu inda yake min kai. Wannan abu yana matukar cin mutuwa a ƙwarya. In za ka lura da ni kwana dai nan halamewa ne saboda wannan. Ni ma wannan abin yana matukar ci min tuwa a ƙwarya. Gaskiya ya kamata a ce al'ummar Hausawa da duka Hausawa kuma ya kamata a ce sun san kihin Hausa ƴan uwansu. Amma kai menene ya kamata ne zai kake me da cewa Duk ba haushen da baya kishin Hausa. Ya ji